gani irin na fuskar ta ne aka mu. Har yanzu dai muna cikin wannan mall wanda na ce maku komai da ruwanka ne, komai suna da shi a ciki, wajen wasanni abubuwa dai da dama. To nan kuma duniyar dabbobi ce. Wannan zanen fuskar shi ake yayi a China, saboda haka ni ma na zo a zana min tawa fuskar. Bismillah. Ga madarar ta can bayan keke. 到那里拿个糖果给他吃，那里有糖果，泡好了，拿个东西给他吃，要么小孩坐不住。完整包给你。Abin kamar wani fenti-fenti, kamar kalar zane. Sanyi kamar ana lalle. 好看。Dan kadan nake so ta mun irin na fuska ta, ba wanda ake cika duka fuska da shi ba.不要挡住了哈。Ko lalle ai ba a yi a fuska. Zanen shi kamar zanen fulawar lalle. 好看。ina ban aikin da ya sa da ake haukan makeup na zai samu kasuwa ba. Kun gani irin na fuskar ta ne aka mu. To ashe har da stones ake manna.
Ya dan dame ne? Na ga tana gogewa. Cana ya dan dame ne? bai dame ba saboda hannun da akwai bentin ko da ya sa tana da tsari Shi wannan wajen idan ka shiga, kun ga wannan TV din abin da ke ciki shine zaka gani. Ni kam dai ba da ni ba wannan tashin hankalin. Kun gani fa abubuwan da mutum zai gani idan ya shiga ciki. Tabɗi ba da ni ba. Jama'a sai an ji ku.